Na rantse da girman Allah dan Najeriya baya yana zagi na, amma ba kamar yadda dan Niger zai kalle ni ya zage ni ba. Shi yasa a duniya babu wanda na tsana sama da shi. Dan Allah idan kai an haife ka da jini kai dan Niger ne kaka kara min DM. Idan ka isa kai dan halaka ne dan Niger kai blocking dina. Idan ka isa kai dan Niger ne in kaga bidiyo na karka min liking. In ka isa kai dan Niger ne kaka following dina dan girman Allah. In dai ka isa kai cikakken dan Niger ne in kana da zuciyar musulunci. Ni ba na son ku wallahi. Zancen ma haka yake ba na son ku wallahi ko kadan ba na kaunar ku. Na rantse da girman Allah dan Najeriya baya yana zagi na, amma ba kamar yadda dan Niger zai kalle ni ya zage ni ba. Shi yasa a duniya babu wanda na tsana sama da shi. Dan Allah idan kai an haife ka da jini kai dan Niger. Update ne gata update. Yarinya ubanki ya gilgiza mu uwa tai. Ina so ku muta sharin kawai, ku muta sarin. Ta saurara da kyau. Ke dan mai yayyaba mu uwarki. Zan ga miki abu da dan ubanki. Da magariba ne gata kowa zo kallon abdi. Tayi likin. Ke ki sani duk lokacin da kika yi abu kadda kin manta 2024 kin yi abdi yau da wata tara. Kin sani ko kin manta. A lokacin yunwa ta sa kika ce a baki 5,000 zaki yi update. An ka baki 5,000 lokacin kenan yunwa ce yanzu kuma kin samu dan vulutin. Shi kin wanke yanzu shine zaki zo kece zaki cin mutuncin mutane, kece zaki zagin mutane. Ku kuma yan Niger kuna gi tabbar sako gare ku kaf an general. Duk wanda ka cikakken dan Niger kai yayi lakin dinta kuma kai ya mata follow. In za ka nema account ɗinta ko wani abu ka je kai sacin din sunanta na nace take. Mu yarinya wuta ce gaban ki ba a hankali dan mai cin uwarki. Yanzu zaki ji sun ce miki da dama kamar ka sani, kamar ka sani su zage ka su ce maka irin yane da dama. Wallahi tallahi mutsiyatan mutane ne wa'annan. In dai kaga an zage ni billahi la ilaha illa huwa dan Niger ne. Dan Niger bai da tarbiyya. Bai iya rubutu ba. Na tsana in ga dan Niger ya kula na a rayuwata. Na tsana saboda ba san darajar mace ba. Ko live na bude na rantse da Allah yan Niger ne suke min comments din banza. Na rantse da Allah ka ji na gama. Da an yi abu kuma yanzu zaka sun ce din da dama. Billahi la ilaha illa huwa dan Niger ne. Yan Niger kwata ba ku da tarbiyya. Ba ku da tarbiyya. In dai aka yi zagi billahi la ilaha illa huwa dan Niger ne. Zagi zancen banza batsa kazanta iya rubutu iya magana mai daɗi. Amma dai ke ma da ganin wanga rubutun wallahi ba na dan Niger bane. In ma na dan Niger na to duya da anka yana cikin Najeriya can ya dauko irin wannan kalar rubutun. Bare na rubuta miki yadda aka rubuta durun uwarki da rubutun yan Niger. Bare na rubuta miki ki gani. Ubanki ya tarda ma uwashi. Wannan rashin tarbiyyar da yake ubanki ya tarda ma uwashi. Na lunkuma ma uwarki. A madadin wannan zuwa da kika mana jambi uban da ya san uwarki na karkata ma uwashi da tsaye. Bata duka ba da tsaye na ci uwarki na ce. Ke a madadin ki duk wani mai bilicin uban shi ya kwamtsa ma uwashi. Gatan uwar kakakki. Ya shaddurun uwa kai shegiya. Amsa ina ta miƙa miki godiya tun da kin saka ni ina dariya. Tarbiyyar mata hannu a shariya babu kyau a tayar da hayaniya. Da ke mun zauna lafiya da mun saba kuma mun shirya. Baja da baya da sanki na tsaya ku zo ku koya so abun biyu gadawa. Dan Allah an ba da ke wallahi ni ma san ki nake ashe dai masoyan nawa da yawa. To na gode sosai ina muku fatan alkhairi amma yanzu bawan Allah tsakaninka ga Allah kaga zuƙeƙiyan nan kai tunanin ba a bada ita ba. Muna godiya ta gidan rarara a'a ba ta gidan shi bace ba. Waka nake so na bi kuka samun ido kuke mun munafunci wani ya ce maula wani ya ce meme ai babu wanda ya tsara min ga waka da zan yi rayuwa da ita a TikTok. Babu wanda ya zaba min ya ci ga waka da zaki hau ga wadda ba zaki hau ba saboda data ta ce waya ta ce kati na ne baki na ne fuska ta ce. Kun gane? Dan haka ba ruwa na ku ƙara hada da rarara. Waka kawai nake so kuma na hauta. Tamtun da kuna ga sai kun kai mutun ƙarshe. Ce min haka. Yaushe zaka ce min haka bana siyasa ne. Ba ma na siyasa ne.
kawai dai wakar ce ta min nake so amma ni ko siyasa ba na yi.